Jama'a barkanmu da warhaka. A yau zan kai mu cikin BMW Welt wato BW World. Gashi nan dai mu shiga jirgi kamar yadda kuke gani daga nan Olympia Enkhof Centrum zuwa Olympia Centrum. To gashi nan dai mun ƙaraso yanzu za mu dinga takawa zuwa wurin kamfanin. BMW wato Bayerische Motoren Werke kamfani ne da suke kirkiro motoci zafafa, kusan kowa ya san su. Kamar nan dai mun ƙaraso bakin ƙofar yanzu za mu shiga ciki. Da ka ƙaraso daga ciki duba hannunka na hagu za ka ga wani ƙaramin motar tana maka lale da zuwa ko kuma in ce marhaba da dawowa. To bari dai mu je gaba mu gani. Kun ga wannan motar? Ga wata nan ma ƙyallo. Ai kamar na hango wasu motocin ma a can gaba, bari dai mu je can gaba mu gani. Jama'a kuna gani? Wow! Yanzu dai za mu hawa wani matattakala zuwa sama, za ku ga a rubuta BMW Motoren wato BMW Motorcycles. A nan ne za ku ga mashina iri-iri kala-kala na zamani da ma na dadi nasu da suka tanada da ake zuwa a gani ko kuma a yi hotuna a kai. Nan kuma ga kayan da ake sakawa ko kuma in ce kayan da ya kamata a ce kana da shi idan har kana da ɗaya daga cikin waɗannan mashinan. Nan kuma hanya ne zuwa ainihin museum ɗinsu wato inda kallo yake kenan, dan nan ma da muke ciki so man taɓa ne kawai. Jibi wannan biyu ɗin daga can ƙasa muka fara shigowa. In ka kalla da kyau za ku ga motocin da muka fara gani daga farko. Nan kuma hanya ne za mu fita zuwa wannan museum ɗin. Kun ga wannan view ɗin? Ina ganin wannan kallon shi aka fara tanadan maka tun kafin ma ka shiga cikin museum ɗin ka fara ainihin kallo. To bari dai mu ci gaba da tafiya saboda akwai abubuwa da yawa da muke so mu gani. Yanzu za mu fara daga tafiya zuwa wancan ginin, amma sai mun tsallaka wannan gadar tukunna. Su da wannan motocin kawai suna tafiya ne inda za su je su yi harkokin gabansu, ba wai kamfanin suke ciki ba. Akwai hanya da suke bi su tafiyansu cikin gari, za ku gani. Kun gani? Kun gan su? To daga wannan ginin muka fito, kar ku manta. Daga wancan hanyar, daga cikin wancan kofar ta nan muka fito har zuwa nan gurin, saboda kar in ji mutum ya ɓata. Yawwa. To bari mu juya mu ci gaba. To bayan dai ka tsallaka wannan gadar sa ka zo daidai gurin wannan ginin, shine BMW Museum din kamar yadda kuke gani an rubuta a jiki. Idan kuna so mu shiga ciki mu yi ainihin kallo tare da ku, to ku gaya min a comment section. Wannan kuma restaurant ne inda in kin sha yawo ko ka sha yawo ka gaji za ka iya zuwa ka ci ka sha ka huta. Na gode, na bar ku lafiya.